yayin da aka canza waɗansu bayanai domin a sa su a cikin wasan kwaikwayo an nazarto wannan labari na gaske domin a tabbatar da gaskiyarsa kuma a gabatar da shi kamar yadda ya faru. Bisa ga al'adarmu na Fulani, ni yaro ni ne da sassafe ni ne na farkon tashi. Bayan na tashi, zan ɗauki wuta domin in je in fura ma shanu. Bayan na fura ma shanu domin wutan nan ya kori ƙudan da yake damunsu. So, bayan haka zan dawo in gaida iyayena. Daga wurin sai in ɗauki ƙwarya in je in yi tatsan nono. Bayan na gama tatsan nan zan saka ƴaƴan shanu su je su sadu da iyayensu. Daga wurin sai in shiri domin tafiya kiwo. Domin bisa ga al'adarmu, kowane yaro aikinsa shine kiwo. So don haka duk wanda baya kiwo ya zama dan iska ne bisa ga al'adarmu. To, sana'a na kenan. Tun farko rayuwana ina son babana da yawa. Don haka duk abinda babana yake yi ina son yi tare da shi. Ko sallah yake ma ina son yi tare da shi. Ina da kuduri a cikin zuciyata in gamshi babana da Ubangiji. Wannan kuduri yana ta kan girma cikin shekaruna. Baba, ina da albarkar samun uba kamar ka. Ka bani duk abin da da zai iya roka daga wurin babansa. Sai dai baba, ina da roka guda ɗaya da zan yi zuwa gare ka. Menene wannan roko ɗana? Ina so ne in samu ilimi na zamani. Ina so in je makarantar Arabic da kuma koya karatun Qur'ani. In ka yarda baba, ina fata ba za ka hana ni ba. Akwai wani damuwa ne? A'a baba. To, wannan roko ya gamshe ni ɗana. Don haka za ka je Bauchi ka fara makaranta da Sheikh Ibrahim. A'a baba. Allah ya taimake ka, salamansa kuma ya bi da kai. Amin baba. To sai ka je ka shirya ko? To na gode baba. Na gode. Sanjuma baba. Na yi shekara uku a Bauchi domin karatun Qur'ani a gidan Sheikh. Kuma wannan karatu ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa. Muna koyon jigajigan addinin Musulunci na Islama domin taimakon rayuwarmu. Na tafi Gombe na yi shekara biyu domin in ƙara sanin Islama. A Gombe ne na ƙara sanin fassara da bayani na Qur'ani. Daga wurin sai na wuce Maiduguri na yi shekara biyu domin in ƙara nazarin Qur'ani. A kafin in je Zaria, na riga na iya karatu da rubutu na Arabic. Don haka na je Zaria na yi shekara ɗaya domin in ƙara karatun Islama. A daidai wannan lokaci ina da shekara 22 ne. So a wannan lokacin kuma ina neman hanya wanda zai taimake ni domin ya tura ni Saudi Arabia domin in ƙara ilimin Qur'ani. So a daidai wannan lokacin ne kuma babana ya aika mani zuwa gida. Babana ya ga ya yi kyau in zauna a gida yayin da yana ƙoƙari shirya mani hanya zuwa makaranta a Saudi Arabia. Amma daga baya ya yi tunani, ya ce yana da kyau ya yi mani aure
kafin in tafi makaranta a wata ƙasa. Shi yasa na dawo gida ban iya tafiya ba. Da na dawo gida na shekara ɗaya. Daga wuri na koma ga sana'ata na makiyayi. Na zama liman da ladan a gidanmu. Wata rana na tafi kiwo na dawo. Mun yi sallar mangariba mun gama. Muna hira muna cin abinci. Babana yana da tunani ba riga na yi aure ba. Amma ni a zuciyana ina da tunani da cewa ya fi kyau in tafi makaranta Islama a Saudi Arabia kafin in yi aure domin in ƙara sanin Islama. Matan naka fa da aka yi maka kame ya zamu yi da su? Baba ka so ne ba riga na aure ko ba. Kwarai kam ba ikon Allah ke sa mutum ya yi aure ba. Kwarai ikon Allah ne. Yanzu ba kana shakan ikon Allah ba kuwa? A'a baba, ina so in ƙara sonin Allah sosai. Wannan shi ne son zuciyana. To ba zan ga laifinka ba a wannan kudiri da ka ɗauka ɗana. Amma Saudiya tana da nisa, uwarka kuma tana tsoro cewa in ka tafi ba za ka dawo ba. Za mu kara sa bayani da safe ko? Bayan da na yi mafarkin nan ban sake na yi barci ba, na zauna a gado har gari ya waye. Na yi tunani da cewa in gaya ma babana, amma wani tunani ya zo mani cewa kada in gaya mishi. Wace gari ban je kiwo ba, na zauna a gida na huta. Da yamma mun yi sallar mangariba muna hira muna ci abinci kamar yadda muka saba. Sai kowa ya tashi ya je ya shiga ɗakinsa domin ya yi barci. Ni ma na tashi na tafi ɗakina na je na yi barci. Nan da nan kuma sai na sake na yi mafarki na biyu. Ana me kake yi anan? Ba sani ba. In kai ka gida. Da na yi mafarki na biyu, wannan mafarkin ban ji tsoro ba, ban kuma yi zufa sosai kamar na farkon ba. Nan da nan tunani ya zo mani, wane ne wannan mutum da yake cetona, yake kokari kuma bayyana mani komai da komai. Nan da nan tunani ya zo mani in je in gaya ma babana. Na kuma tashi na je na bayyana ma babana kan wannan mafarki.
yayi sauri ya maida martabi. Ka je ka shirya mu je wajen mai duba. Baba, kana da goro? Eh. Ga goro. Gashi. Kida Baba yaron ka yana hannun mayu kai an kashe shi cikin kwana biyu kun isa da kun ka zo zan maganin su ka ga wannan eh za a shafa mishi akai to da dare kan yayi bacci to wannan kuma za a nika a yi mishi turare a daki kan yayi bacci in Allah ya yarda zai karya mahalkin ba zai sake dawowa ba ba zai sake dawowa ba ko ba zai sake dawowa ba sam to to shikenan eh to mun gode ku je mun gode san jima yawwa mun gode sanu yaro baba baba Nene na sake mafarki Nene mafarki na mafarki zan shiga kato na mi ta janno suka fito mini baba na hakura da wannan na sun tsaye shine ya ce in ba na tsallake rame ba zaki zai kashe ni zan tsallake kenan sai mutum ya farin kaya ya fita mutum mai farin kaya eh wanda ta meke ne a wancan mafarki din sai maka me sai ya ce mini zan je gida ne sai nace mishi eh sai ya ce ina so shi ta meke ne nace mishi eh sai ya meke kafan shi sai rami ya rufu sai ya kai ni gida da ya kai ni gida sai ya ce shi yana so na sai ya tafi to aljanun fa da sun gan shi sai sun bata kaje ka kwanta mafarki ya kare baba ina jin tsoro ya kana jin tsoron mafarki kuma dana baba wannan ya sha karfin mafarki ka ci gaba da shafa maganin mai duban nan da safe ko in bai bari ba za mu wuce Sokoto mu je mu nemi wani mai duba kuma kaje ka kwanta